Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri inda yau za mu ga rayuwar sahabi mai suna Al-Muthanna ibn Haritha Shaybani, shugaban kabilar Banu Bakar ibn Wa'il, ɗaya daga cikin manyan jagororin musulmi a yankin Farisa. Shine kan gaba a wurin buɗe yankin Iraki ta hanyar ƙananan yakuna. Al-Muthanna ya kasance daga cikin Larabawa da suke can yankin arewa maso gabas. Ya karɓi musulunci tun lokacin Annabi, wato dai sahabi ne, kuma ya dake duk da yaduwar ridda wanda ya yi sanadiyan yakunan ridda. Duk da kasancewa kabilu da yawa sun bangare, amma shi ya haɗa kan kabilansa akan addinin musulunci, kuma ya sa suka fara kai hare-hare zuwa ga wasu ƙananan garuruwa da ke kan iyakan daular Farisa ta yankin Iraki. Da Muthanna ya lura da raunin daular Farisa saboda yaƙi da suka yi da daular Rum, sai ya nemi izini daga Sayyidina Abubakar domin yaƙansu. Sayyidina Abubakar ya yarda da hakan, ganin damar ta samu. Rundunar Muthanna, musamman 'yan ƙabilansa, suka yi wa'innan yaƙuna. Al-Muthanna ya jagoranci hare-hare na kwantan ɓauna da suke wa rundunoni na sojojin Farisa, kuma Allah ya ba su nasarori, suka karbi yankunan da suke bakin ruwa. Babban abin yabo da ya yi shine a yakin Bu'aib a shekara ta 13 bayan hijira, inda ya jagoranci rundunarsa suka ci galaba akan babbar rundunar daular Farisa ƙarƙashin jagorancin shugabansu mai suna Maharan, inda suka musu kwantan ɓauna, suka fake su, sannan suka afka musu har suka kashe shi jagoran nasu, wato Maharan. A wannan yaƙi sun samu ganima da dama, har da dawakin yaƙi, ɗaya daga cikin manyan nasarori da musulmi suka samu a ƙasar Farisa, wanda hakan ya ƙarfafa musu gwiwa ƙwarai da gaske. Muthanna ya ci gaba a matsayinsa na babban jagora a yankin Iraq. A lokacin da Khalid ya zo, Muthanna ya ba shi haɗin kai ƙwarai da gaske, kuma ya taimaka da bayanin gurin da kuma taimakon ƙabilun yankin a yaƙuna kamar su Walaja da Ulais. Bayan Khalid ya tafi yankin Syria, Sayyidina Umar ya sa Muthanna shugaba a yankin Iraki. Yana daga cikin jagororin yakin Qadisiyya, duk da cewa raunuka da ya ji sosai a baya ya hana shi yin wasu abubuwan. Ba da jimawa ba, Allah ya masa cikawa ba tare da ya ga cikakken nasarar musulmi akan daular Farisa ba. Hangen nesan Muthanna, inda ya gano raunin Farisa da kuma hare-hare na farko da suka yi, shine ya buɗe wa kofa ga Sa'ad ya zo aka ci galaba akan daular Farisa. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke amfani da dama ta hanyar yin ayyukan alkhairi duk da wahala, mu tuna da Muthanna, jagoran da ya yi amfani da hangen nesa da kuma tawakkali, ya yi amfani da ƙarfin ƙabilarsa domin yi wa al'umma hidima. Allah ya masa rahama, ya kuma ba shi ladan abin da ya yi, ya kuma ba mu zuciya irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.